sabuwar shekara, sabon wuri kuma sabon shago. A wannan shekarar namu na 2024 shahararren shagon na namu mai suna C Footwear muka bude muku wani sabon shago wanda ya da kyau da inganci da kuma kayayyaki. Ku biyo mu domin ku ga abubuwan da ke ciki. Muna da slider, muna da batozi, muna da mixer, muna da half cover, sannan kuma muna da different plus shoes. Duka a C Footwear. Sunana in ka kira sannan kuma bangaren mata ma babun mu a baya ba. Muna da takalmin mata kamar haka, muna da flash shoes na manya da na yara, muna da half cover na manya da na yara, sannan muna da CC Lagos. A bangaren jikuna ma ba a bar mu a baya, muna da handbags kala-kala kamar da kuke gani, duka a C Footwear. Kamar yadda kuka sani muna da abayoyi kamar haka, muna da Dubai abaya, muna da London abaya na yara da na manya, sannan kuma muna da gyaluluwa. Sannan kuma muna da tumbalan kala-kala, abin da ya sai kun zo za ku gani kamar haka.